Alhaji na an so kudin nan. Ga sunan ma 80 ne suna nan hannuna yanzu zan kama su. Wai barawo ya saci mutuwa. Yau ga casu da BOC da alaye ba. Ina girman Allah ido na idan barawon wanda ya saci agwagin nan kai ni duk wani barawo a duniya ma yanzu Allah ido na idan sa Allah sai da karfi na kare abu the chorus What's na shi yeah you no believe this Allah ku taimaka min zamfa. Wayo Allah ku taimaka. Abun ba kyau yana ciki. ba wani mutum biyu ko uku ku bani ni kadai zan ji da shi Wai Allah, sai kashe ni, sai ba ku taimaka mu. Ya kashe ni dai.